To kai malami ni ban gane mu ga harka ba. Kai dai ka ki tsaya ga sana'a guda shi yasa kuɗi ka ga tarsa kuɗi. Sana'a guda Nijar ga san mutum. Sassan an ka kana sana'a an ka tai ma addu'a samun sa'a ka sai sa har aka tuwa ka hurhura. Sai a ga aiki ya lalace. Yanzu kuma tunda sana'a ta wagga ita ta aiki a hannu wanda aka samu lada tun lokacin annabi Dawuda. Ka gane wagga da kike ne. Na gane na fahimta. An yi ta leda ta kiyaye kuma an yi na karto abu ya kiyaye yanzu kuma na yanta an ka koma. Haka Allah ya kai ka gare shi. Yanzu ba ki ganin lokacin ruwa na. To yanzu duk ɗa guda nawa kaka saide shi? Duk ɗa guda 300. To kai kana samun riba nawa kaka saro shi in ka tayi? Jika da 50. Ka amma riba dala 50 ta yi yawa kana matsayin malami da kai kuma. Malamin wa. Abinda ka ci riba 20 ciki. Dala 20 suna ruban. Kuwa malamai ku ga hudu kuke riba ga ta yawa fa. Ko da kaɗan mutum ya samu Allah ya sa mata albarka. Wacce ga ta yawa? Ba ku ka karanta shi ba. To malami mun ga sana'ar da ka koma Allah shi taimaka. Amin to haka nan za ki addu'a amma ki ce abai riba ga yawa. To Allah ya sa ita ka zan mai arziki. Allah kai karto wancan shi saboda Allah bai yi tasiri ba kamar wanga jiya da na ɗauka kwana nawa na ni duka sai na sai kasuwa. To Allah ya bada sa'a. Amma wanga sha gani. To Allah ya sa ita mai ɗaurewa. Amin. To kai sana'an nan ke so ba tunda na ga tana yi jiya da gudu ko wani zo sai an ka sai. Saboda haka yanzu Abuja na kasa in tahe akwai su Alhaji ya Ado can na Gurkutullu. Alhaji Isaka na Gurkutullu. Shugaban malamai da su Alhaji Mamudu na Gurkutullu. Duka suna can ne kasa in zo da Alhaji Ada Asuje. In zo can su ban na jari da Alhaji Tsoho Barko da Kurwai. Suna can Cote d'Ivoire. To kaga in na zaka da in ya so sai sana'a ta kawo. To Allah ya bada sa'a. Amin. Allah shi taimaka. Amin. Mu dai bakin mu Allah ne ya addu'a. Ana yi kai. To da mace fa in ta yi wa mijinta addu'a karɓar bata ga Allah. To ai kanta ana yi. Ai to da kuma mutum bai samu ba a zandan. To yayi. Abu ba duka aka tahiya ba kullum a samu shi. Gaskiya kam. Wata ran sai Dan Allah ya yi rishi ya yi samu kuma akwai haka nan. Gaskiya kam.